suke na ce Ayuba, ayya suke na ce Ayuba, ayya soyayya kowa yana so a so mai san shi ayya da suke na tana son Ayuba gaske kowa yana so a ce matar shi ta so to amma su soyayyar gaske suke yi kowa yana so a ce ga ta masoya amma suke na tana son shi da gaskiya sai ma ka so ta Ayuba domin ta so ka gaskiya ba zan manta da irin da ta yi ma kowa yana ta murna so mai son yau ba suke na tana son Ayuba so da zauna ya yi kama Ayuba ya ji daɗi kowa yana so ce ga matar shi yau ba shi ta so ka ba ta farin ciki yuna karka yarda ta yi ɓacin rai in dai fushi kalar lashe aboka ya yi na son ka ba ta kusa wanda take bukatar kusa da ita haka ko da yaushe ita ke son ka duba ka ganta da ta in kai kwalliya ta ji daɗi ita ma ta ji daɗi in har ka ganta da kwalliyan nan ta ta gaske ta Ayuba duba ka ba ta tana murna ko da yaushe in har ta ganta ta ji daɗi kai ma ta faɗa mana ka so ta da gaske ba za ka bar ka ba kai Ayuba duba ka ga yanda ake son ka Allah tana son ka da gaskiya kai ma ina so ka rike ta amana saka yarda wani ne ya shigo tsakanin ku ko ya ce jiraba ku ba ni son haka kai ma ka so ka shi ne riba kada dai ka yarda wani ko wata shigo tsakanin ku jaraba ku Ayuba ya Allah ba ni ka so ka Allah ta zo ko tana ganin ka ko da yaushe in ta ganka ta ji daɗin komai ta ce da maka za ta yi auren ku shi muke marari ne insha Allah kun yi aure ku huta amin ne.